أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم zazzafan sirrinmu na yau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katibi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim umul sunni fadin duniya kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi da sauran kasashe na kowannen ku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan sirri yana da matuƙar amfani ka mallake shi. Yana da matuƙar amfani ka mallaki wannan sirrin domin akan kowace kalar buƙata. Wannan shi ake kira da hatimin Alƙur'ani. Insha Allah yana da matuƙar kyau. Insha Allah ka mallake shi da izinin Allah. Insha Allah ana rubuta wannan sirri insha Allah ƙafa ɗaya kamar da kuke gani a rubuta shi a allon rubutun shi a wanke a ɗan matsa lemun tsami a sha akan kowace kalar buƙata ce da izinin Allah. Take insha Allah Allah zai biya da buƙata ya kawo warwara. Ko wani ciwo ne wanda aka rasa yadda za a yi da shi, ko wani rashin lafiya ne, ko mace ko namiji mai yawan laulayi ya kwanta bai da lafiya na tsawon sati ɗaya kuma idan ya tashi insha Allah baya kwana 2, 3 kuma sai ya koma wannan laulayi yana dai ta tashi kuma yana komawa wannan abu, ko kuma wani cuta ko na hauka ko na iska ko na ma na menene ko na shafar wani abu na mayu wanda yake tagazawa insha Allah, ko kuma in ce yake lalata mana wasu abubuwa a rayuwarmu, ko yawan munanan mafarkai ko jiki mai yawan ɗaukar zafi ko yawan faɗuwar gaba ko kasuwancin ka ya tsaya da sauransu. Kawai ka sha da niyyar kaza ana rubuta shi a allo a wanke insha Allah a matsa lemun tsami a sha da izinin Allah. Lemun tsami kuma rabi ake matsawa. Abinda ba gane ba ga number wayan mu na 081033048786 domin ƙarin bayani ko kuma domin yi muku wannan aikin ma mu aika muku duk inda kuke. Ina kowannen ku fatan alkhairi. Masha Allah.